A ranar Lahadi 21 ga watan Yulin 2026 an gudanar da taron karatun alkurani mai tsarki da addu'a alkunutu a masallacin Juma'a na ƙaramar hukumar Mata Mai. A wani mataki na nuna goyon baya ga hukumomin ƙasa. Taron da ya gudana a gaban shugaban gundumar takance Muhammad Lawali Ibrahim tare da halartar manyan jami'an gwamnati da na tsaro ciki har da Kaftan Umaru Hasman da kuma mashawarci na musamman Alhaji Bubakar Musa Garba wanda aka fi sani da Faffa. Hakan kuma shugabannin rundunar tsaro malaman addinin musulunci daga Mata Mai da Zandar da ɗimbin jama'a da suka halarci taron tare da mai martaba sarkin na Kance Tuntuma Abdulkadir. A jawabin da aka gabatar an yi kira da a ƙara haɗa kai da goyon baya ga hukumomi tare da ƙarfafa zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasa. Hakan kuma an jaddada buƙatar taka tsantsan kan duka wani yunkuri da kan iya dakula zaman lafiya tare da yin Allah wadai da duk abin da zai iya cutar da kwanciyar hankalin ƙasa. Idan su dai mu ƙara cewa mutane a ƙara ci gaba da yin addu'o'in nan. Tunda dai alhamdulillah duk abin da ake hari da zato da za a kawo ƙasan to Allah na kare mu. Kenan ya kamata jama'a mu ƙara ci gaba da addu'an nan. Ko a jam'i ko mu kadai da zumma cewa duk wani mugu da zai zo ko da wani ɗan ƙasa da za a gama baki a kawo abin da zai cutar da ƙasa da al'ummar ƙasa, Allah ya mana tsari da su. Mu kawo goyon bayan mu ga shugaban ƙasa General Darmi Abdurrahman Tani da gubernaman da CNSP duka waɗanda suke jagoranci na ƙasar nan tamu. Don ka abin da za mu cewa yadda mobilization general ta ce kowa ya zama soji, me ba soji na bindiga ba. In kai direba ne, to bisa aikin ka za ka yi. Duk aikin da kake yi nan ne za ka kawo wa naka gudunmawa. Kiran da nake ga al'umma, na farko mu kama jami'an tsaro goyon baya. Labari duk irin wanda aka samu babu ƙarami babu babba cikin shi, a yi ƙoƙari a gaya magabata domin su ɗauki matakai cikin gaugawa. Kuma mu sa idanu cikin birni da cikin ƙauye, musamman mu da ke bisa iyaka, ni ke shiga ni ke hita. A haka za mu kawo gudunmawa mai ƙarfi cikin wannan tahiya. Da na waje da na ciki, duk wanda yake nema ƙasar Nijar ta tarwatse, Allah ya tarwatsa shi. Tun mai nema ya kawo tashin hankali a cikin ƙasa, da na bayyana da na koyi, Allah ya walakanta shi, Allah ya dammara shi. Kun ji malam ya ta dammir ta da mira ko Allah mishi dammir ta da mira.